Yau ranar Lahadi ce 10 ga watan 10 shekarar 2010. Na fito ne domin halartar ɗaurin auren abokin aikinmu wanda haka ta tabbatar min da cewa ban tafi garinmu hutun ƙarshen mako ba tun ranar Juma'a kamar yadda na saba saboda ɗaurin aure da sauran hidindimu kafin ɗaurin auren. Na cikin tafiya ni kaɗai a cikin motata sai na hango wata kyakkyawar mace a can gaba a tsaye da jakarta, alamar yanzu ta sauka daga tafiya ko kuma za ta yi tafiyar tunda ban san gaibu ba. Sai kwakwalwata ta samin tunanin ta yi kama da wata da muka yi aikin bautar ƙasa tare a kudancin ƙasar nan mai suna Farida. Zuciyata sai ta sake-sake akan ita ce ko ba ita ba ce. Da ƙarshe dai sai zuciyata ta bani tabbas ita ce, ko shakka babu. Sai na rage gudun motata da na kusanto dab da ita, na ja birki cikin fara'a. Sai na ga ita ma ta nemin fara'a tun ban tsaya ba, wanda hakan ya ƙara tabbatar min da cewa tabbas ita ce, tun da gashi ita ma ta gane ni. Na tsaya dab da ita na ce, Hajiya Farida, mafarki nake koko da gaske ne? Ashe za mu ƙara ganin juna? Cikin fara'a da ladabi sai ta ce, ba ita ba ce, kamanni ne. Ni sunana Sajida. Cikin raha na ce, dan Allah ki bari Farida. Sai ta murmushi ta ce, sunana Sajida. Na ƙara tambayarta, amma kina da ‘yar uwa Farida? Ta ce, ina da ƙanne da yawa, amma babu mai suna Farida duk danginmu. Na ce, yi haƙuri don Allah. Ji nake Farida ce wacce muka yi aikin bautar ƙasa tare a kudancin ƙasar nan da daɗewa. Shi yasa na tsaya. Sajida cikin fara'a mai shiga zuci ta ce, kamanni ne kawai, ba komai. Na ce, yauwa, sai an jima. Na ɗauke kaina daga kallonta na kama kallon madubi domin duba min baya kafin na hau kan titi. Dab da zan ɗaga ƙafata na tafi sai na ji ta ce, amma don Allah ina za ka je? Na waiwayo na ce, mai ya faru? Ta ce, ni baƙuwa ce, na zo wajen wata ce, amma Allah da ikonsa dab da za mu iso wayarta ta daina shiga. Kuma wancan zuwan da na yi a nan ta ce a sauke ni, shi yasa na sauka a nan wajen. Na daɗe ina tsaye a nan gashi bata zo ba. Ga gajiya ta fara cin mini, kuma ba ƙoshin lafiya gare ni sosai ba. Sannan ga wayata tana nunan shaidar batirin ya kusa ƙarewa. Na tambaye ta, to me kike so a yi yanzu? Ta ce, so nake a taimake ni inda zan huta, sannan na sa cajin wayata kafin na same ta ko ita ta same ni a wayar. Wataƙila akwai matsalar network a inda take. Sai na tambaye ta, baki san unguwar ko gidanta ba ne? Ta ce, in aka je unguwar na san gidan, amma ban san sunan unguwar ba. Wancan karin da na zo ita zo ta ɗauke ni a nan wajen, shi yasa ban damu da sanin unguwar ba. Kuma da zan tafi ya ce ta kai ni har tasha ta saka ni a mota. Zuciya irin ta mai tausayi, sannan da ganinta yare na ce kuma addinin mu ɗaya. Gata ba ta kama da mace mara mutunci ko mai zaman kanta ba, sai na fara tunanin ya zan yi da ita. Na kalli lokaci na ga 10 daidai, kuma 10 aka ce za a ɗaura auren, amma zuciyata sai ta ce min taimaka mata, duk da an ce 10 watakila sai an wuce 10 nan. Da ike gidana ni kaɗai ne, iyalina suna can mahaifata, sannan gidana ba shi da nisa daga inda muke. Sai na tunanin na kaita ana ajiye, sai na komo na tafi wajen ɗaurin auren. Sai wata zuciyar ta saka min cewa na kaita wajen cin abincin zamanin nan mana, tunda su suna da keɓaɓɓen waje na musamman da aka shimfiɗa da duma, kuma suna da janareto ga na'ura mai sanyaya waje, sannan suna da soket a wajen ga sanayya tsakanina da su.
sai na siya mata abinci tana ci tana cajin wayarta. Idan ta same ta sai ta faɗa mata inda take ta zo ta ɗauke ta su tafi. Amma sai wata zuciya ta ce min a'a kai ta gidanka ya fi kusa don karka makara, kaga za ka je inda aka ce a taru domin ka kwashi jama'a zuwa wajen ɗaurin auren. To in ka tafi gidan abincin nan za ka iya iske sun tafi kuma sai ka ɓata lokaci a can wajen gabatar da ita da kuma biyan abincin. Sai na canza shawarar na kai ta gidana mafi kusa ba tare da fargabar kar ta min sata ko wani mugun abu ba. Sannan kuma zuciyata ba ta yarda min na barta a nan a rana a tsaye ba, don ba muharrama ta bace ko ban santa ba. Gashi ta ambaci rashin ƙoshin lafiya a tattara da ita, sai kawai na ce mata shigo mu tafi. Cikin gaggawa sai ta saka kayanta a bayan mota ta shigo gaba. Ta kalli ni cikin fara'a ta ce ina kwana, na amsa mata lafiya, ya gajiyar hanya. Ta ce sai shukuran da hamdala ga Ubangiji. Ta ƙara cewa jazakallahu khairan ilaika wa ahalika. Sai jikina ƙara amincewa da ita bisa kalmar larabci da naji ta fito daga bakinta, wato mutuniyar kirki ce. Tun daga alamar mai ilimin Muhammadiyya ce. Na ce ba komai, ai yana cikin kyawawan ayyukan da Allah ya lissafa. Sannan annabi ya jaddada, wato taimaka matafiyi. Ta ce gaskiya ne wannan. Na juya mota na koma hanyar da na fito. Muna cikin tafiya sai ta ce min idan rana ta yi sanyi ban same ta ba, sai na shiga mota na ƙarasa gidan yayata a makociyar jihar nan, tun da dama can na nufa. Amma saboda alƙawarin tsayawa domin mu gaisa da ƙawartawa, shi yasa haka ta faru da ni. Na ce ba komai, Allah ya kai mu. Na kai ta gidana, sannan na taya ta ɗaukar kayan muka sa a falo. Sannan nuna mata kicin da firji a cike mai ɗauke da kayan shaye-shaye kala-kala da kayayyakin abinci domin ta samu ta sa wani abu a bakinta. Sannan na buɗe mata ɗakin kwanciyata ko za ta yi amfani da ban ɗakin. Haka zalika nuna mata inda ake canja hanya daga nefa zuwa janareto, in an ɗauke wuta ta kunna janareto. Sannan na nuna mata inda za ta ajiye ɗan mukullin idan an zo ɗaukar ta ko da ban dawo ba. Ta yi godiya, na juya na fice, na tafi ɗaurin auren. Bayan sallar la'asar sai na tuno ta ce idan rana ta yi sanyi za ta wuce, don haka sai na rugo da sauri zuwa gidana. In an ɗauke ta shikenan, in ba a zo an ɗauke ta ba sai na kai ta tasha ta wuce. Shiga ta ke da wuya, sai na same ta akan kafet a kwance tana bacci. Ga carbi a hannunta, ta ɗauko Kur'ani ta ajiye a kusa da ita, alama dai ta nuna cewa ta karanta. Naga kwanukan da ta ci abinci da tarin magunguna na bature a gabanta. Zuciyata ta raya min cewa ba ta jin daɗi, amma tunda ta ce tafiya za ta yi sannan kar ta mutu a gidana, na shiga uku sai na tashe ta daga baccin. Bayan ta farka amma da alamar jikinta babu ƙarfi, na fara da sanninki, yaya jikin? Ta ce alhamdulillah. Ta ce kin same ta ko ita ta kirawo ki? Ta ce a'a har yanzu. Na ƙara cewa to ya zaki yi kenan, tun daga yamma ta kawo kai. Sai ta ce zan so in ban takura maka ba, ka yi haƙuri ka bar ni zuwa gobe da safe saboda jikina ya ƙara ƙarfi, saboda maganin da na sha ya sa min kasala da jin jiri. Kuma kafin na ƙarasa ban san abin da zai faru da ni ba, ga dare zai iya yi kafin na isa can. Sai na yi jim domin ban taɓa yin baƙuwa a gidan nan ba, sannan ga tsoron halin da na same ta, wato na rashin lafiya. Sannan ga ta ba muharrama ta ba. Abinka da mai zuciyar taimako da tausayawa. Sai na yadda da ƙaddara, na ce to abin da za a yi tashi ki shirya, sai na kai ki a motata da kaina na sauke ki na dawo. Sai ta ce a'a ba zan saka ka tafiyar da baka shirya ba. Daga taimako
gara in ba ke dina kwana a nan ba to ka kai ni wani masaukin baƙi mafi kusa na biya na kwana da safe sai na wuce. Na yi jim na ga mace mai mutunci irin wannan na kai ta masaukin baƙi inda watakila ta haɗu da 'yan iska ko ɓarayi ko kuma a zo kame a kama ta. Sai zuciyata ta ce min ba ta kawai ba komai, Allah ya kiyaye. Na ce ba komai, Allah ya ƙara sauƙi. Ta ce amin, na gode. Na juya zan fita sai ta ce au ga abincinka can a kicin na girka, bari na ɗauko ma ka ci. Na ce a'a yi kwanciyarki, bari na je na saka da kaina. Na shiga na ɗauko na dawo falo na buɗe abinci, tabarkalla abinci sai kamshi yake. Na kama ci ina santi a cikin santin har da santin ƙara mata na barta a nan domin girki da ɗebe min kewa. Bayan na gama cin abinci na koma don yi mata godiya sai na tarar ta koma bacci, don haka na fita na ƙara barinta tana bacci a cikin gidana. Bayan na koma sai muka je muka ɗauko amarya muka kai ta gidan miji, sannan ne sallan magariba da isha'i na kamo hanyar gidana. Ne sallama ta amsan ta ƙara da cewa sannu da zuwa yayana. Na ce yauwa yaya jikin? Ta ce da sauƙi. Na ce na ga alama, Allah ya ƙara sauƙi. Ta ce amin. Na tardai ta a zaune tana jan carbi akan dadduma, sai jikina ya ƙara la'asar, wato na ƙara tabbatar da saliha ce, ma'ana mutum ne kirki ce. Rufe baki na ke da wuya sai ta ce ina so na je babban kanti domin siyan wani abu, sannan na biya ta gidan abinci domin siyan shawama ko cincin mai nama a cikinsa. Na ce to mu je na kai ki. Ta ce a'a ba damuwa, za ta hau okada, amma ni na dage sai na kai ta. Bayan gajeriyar muhawara akan ita ba ta son ta ɗauran nauyin fita tun safe ban huta ba, ni kuma na dage ba na so ta hau okada saboda jikinta, sannan ba ta san ko ina ba. Sai ta na'am muka tafi tare. Isar mu wani babban kanti ke da wuya. Na kashe mota na buɗe mota zan fita sai ta ce a'a i zaman ka a cikin motar. Na ce a'a kar ki damu, ni ma zan shiga ko zan samu wani abin sha'awa na siya. Ta dage akan ita bata saba da tafiya da maza ba, wato kunya take ji. Ta ƙara da cewa za ta iya haɗuwa da wasu waɗanda suka santa bayan sun san ba ta da aure. To wane ne kai a wajena? Kuma ba a garinmu ba ne, balle na ce ɗan uwana ne. Don haka sai na yadda da uzurin da ta kawo, na sakar mata ragamar muhawarar. Ta ce na sa hannuna a aljihu na zaro kuɗi kimanin 2,000 na miƙa mata. Ta ce a'a na gode ina da kuɗi. Na ce sai ta karɓa, amma ta bar hannuna a miƙe ta tafiyarta. Waɗannan hali irin nata sai ya fara canja min tunani na cewa lallai wannan duk yadda aka yi daga gidan mutanen kirki ko manya ta fito, hakika lalura ce ta tsaye da ita a jihar nan, ba yawon banza ba. Anya kuwa tunda ta ce ita ba matar aure ba ce, ba zan sa kai ba kuwa? Ko Allah ya sa ta zama matata tunda waccan tana zaune ne a garinmu dindindin?